Maganin nan ko ta COVID-19 na ji ana magana za ta dawo. Lallafin Naja. Kai matsala ne da ita fa. Kai wallahi duka kuɗin mu za ta ce ni baba. kuma an ci wanda ta Kan bora uba. To wai kai baba kana ga yanzu na samu kawai account ɗina da miliyan 1 miliyan mi zan fara. miliyan a uba. Wallahi kawai zan je ne na fara wace su alaji. Za a yi sabbin gidaje. Wayo wanka ne da su fa. kai yanzu kai da kake sai an biya su wala wanda za su na gidan yaro ba su da Kai gidan yari ka ko ai da kida. To ake baba goma kai buro uba da kuɗin COVID-19 lahalo in gidan yaro za kana ka ce da dalili. A san ka kai suna ka dai ta gidan yari. To kai baba ka wani za su bulo anya ba. anya kai kai gidan danka dadin nan Yaro ma ɗan gaya bata da kuɗi ina zama. Ko? Kai alhaji. anya kai gidan danka dadin Kayan ɗan kan daga kuɗi. Kai in dai akwai kuɗi. In dai in kashe kuɗi na kai. Ka ji Ko ƙato. me ya haka ni Salamu bana. alaikum. Barbaɗe ya ake ciki. cikin wala Waza. yawa Ala ya ga ciki. dai wallahi Kwana biyu. Eh? ne za ce wata shari'a ta ko Watan shara ya ta nawa. Lalle ko akwai yau 30 ba dai Tau. wallahi akwai buru uwa mana. Dan mi kenan barbaɗe. na saba zuwa a shari'a duk shekara ina kai Eh. sai Allah ya kasan Tau. ran jin Allah bana wallahi ko ni koshi A shiga ce akwai buru uwa. wallahi yau kan uwa ubana Ka ce wata shari'a ta ko Ya hita. ya hita. na lo ya za ku yi ma wada wallahi Wani za a yi. na ran jin Allah za ku yi ma wada Eh. ya ka dai Salamu alaikum. Barka da. Barka. An kai lahare. La la Kai la. kuma ga sauko tun makare ba. Abun na tuwasa. Muna Shara ta tuwasa. shara. Ka san duk shekara ta mai bayan da kai. Shara ko sai mi baran baran ai. Amma Ka san ka san duk shekara ka san ko? mun ka kuka ba Tsoron bana. akan mi. Wallahi kai tsoron bana. Ban baka shara sai mun yi kokon wanda muka saba. Ka san dama duk bana mun saba koko duk shekara mun saba koko. Ni ko ka shiga. Ko bana sai mun koko. Ba ka san. Dan ko ka ni Wanda da zai ci shirya abin ne. daga gina mai jiki ne ya za ka kasan. Kai ni Ba iya jira na ha. Allah ya Ka diba matan da kai fa cikin ki ba daga nan ba. yanzu dai an wuta ka ji bai shiga gida. Ka shiro. Ba zai shiga gida. Ka ji ƙato. Ka shiro. Jira Ka shiro. na dawo. Bari in shirya. Shira. Ku kalla mana. Ya Da kai. Ni aka ja. Gashi ne yau na ka sai wala. Ni aka ja. Kai. An ne kare ni wala. ta mutu ni don Allah. Kai yalla ga Ya farar da shi mana aka ce. Mu je. Alhaji. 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 Alhaji ya farar da shi. Inna lillahi. Ya suwa. Shi ka ne ba wala ba. A kai. Wallahi kafin je mutu. Wallahi je mutu mana. Alhaji. Ya suma da shi. Suma da shi fa yayi. Alhaji. Subhanallahi. Don Allah ku yi. Eh, Don Allah ku yi. me ya faru? Alhaji me an kai? Ni dai na san wallahi duniya ba ci amana kowa ba. Ya haka? Wallahi duniya ba su na ci amana kowa ba. Amma ɗaukar fayil ɗina da ba an ce lahira akwai fayil da ɗaukar fayil ɗina duba ma a gani. Subhanallahi. Wallahi. Wayo.